Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Mazan Kannywood su ne hanya na farko ko kuma mu ce su ne mutane na farko da suke fara lalata tarbiyyar 'yan matan da suke cikin harkar. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Wato farkon waɗanda suke fara lalata rayuwar 'yan matan da suke cikin harkar fim su ne mazansu, inda suke buɗe musu hanyar iya shege da kuma iskanci. Daga nan su kuma matan sai su ɗauka su wuce har su zarce ma mazan da suka nuna musu hanyar iskanci da iya shegen. Ku dubi wannan hoto na Adam A. Zango, yadda ya rungumi Aisha Aliyu Tsamiya, kai ka ce matarsa ce. Ita kuma ku kalli yadda ta kwanto jikinsa ba kunya babu tsoron Allah. To ku sani cewa su ne mafarin dukkanin wata 'yar iska a masana'antar Kannywood, inda suke fara buɗe musu ƙofar fara yin iskanci da kuma nuna musu rungume-rungume ba wani abu bane ba, daga baya kuma sai su fito duniya su nuna ba hannunsu a cikin lamarin ko kuma mu ce abin da 'yan matan suke aikatawa. Idan ka kare wannan hoton kallo za ka ga cewa lokacin da aka yi wannan hoto Aisha Aliyu Tsamiya tarbiyyar gidansu bata gama sakin jikinta ba. Kana ganinta ka san da akwai saura ko kuma mu ce burbushi na tarbiyya a tattare da ita a wannan lokaci. Amma yanzu ku duba ɗayan hoto da yake jikin wannan shi hoto za ka san cewa yanzu fa an gama gogewa, an ƙara wayewa da duniya, an saba da iskanci kuma ba a kunyar komai. To a hakan ma ita ce jaruma mai ɗan dama-dama da ake ganin mutuncinta kuma ake sanya mata ran cewa ba ta aikata irin abin da sauran jaruman suke aikatawa. Amma ka duba tun kafin ta goge irin abin da irin su Adam A. Zango suke yi da jaruman. Lallai kan babu abin da za mu ce akan wannan lamari sai dai Ubangiji Allah ka shirye mu, Allah ka ganar da mu, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, Allah ka shirye dukkanin mai aikata wani abu na ba daidai ba. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.